kaga ba ka ji na akan mashin kake to in ka tsaya ka kira ni kakkasa kudin nan sai ba ka nace kakkasa kudin nan sai ran mande to in ka tsaya ka kira ni zan gaya ma tunda ba ji na kake wai ne yau kuma ana fitowa da fara'a yau ba ma fara'a na fasa. Me ya faru? Tun yaushe nake maka maganan ka bani kuɗi in je in sai mai dubu skin ina fa ya fara canzawa amma duk kaki. Wannan shine kawai abun bacin rai. Wannan ai mai sauki ne. Ga ATM card ɗina kije ki cire. Je ATM card ɗina ki cire. Hankali ya kwanta. Nawa zan cire? Ko ma nawa ne? Ni da nake da over 25 million. 100 kawai nake so. To ki dai cira din. Wannan kuɗi ne ma na takara. To shikenan, me pin din? 1991. To. Yau ki riki. 1991. To shikenan. In ban da ke ma babu wanda ya san wannan abu. Yanzu ka tafi kawai sai yaushe zaka. Yanzu dai zan tafi saboda magana zabe na shiga ƙauyen nan sai na gama tukuna. Sai an gama magana zabe zan dawo. To shikenan. Yanzu ni zan je in shirya sai in fita je mu ATM. To shikenan. Dubi ne kawai a ciki. Allah ya sa dan matan nan babanki ita tafi ba. Ni fa na tsure dan na ji shi akan mashi. Allah ya sa dan matan nan kai samu kuɗin nan. Ina magana ina ta magana bai ji ni. Yau. Yaya. Magana banza ne. Yau abba. Hello. Me. Subhanallah. Kai da haka tun da ina ma magana kace wai an ka tsaya zaka kira ni. Ai da ka tsaya kafin ka shiga banki sai ka kira ni. Nawa kaza? 300. Wala ta ɗe ba su. Haya. 80 kenan. Kai! Ta cire su. Wala ta cire. Subhanallah. Ta cire. Kai.